Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan fata fura ta kare. Tabbas yanzu fa wato dai kasashen nan na arewa abin da ke da musu fa kuɗi ne nan, wato dai juyin mulki a kasashen su tun bayan da aka wani Nijar, Mali, Burkina Faso a zama kama fa aji an ji wasu kila harbe marasa kan gado musamman ma a kasan nan ta Chadi. Tabbas fa an ce tabbas fa ajin dai an yi juyin mulki ne wa wato dai shugaban kasar ta Nijar, wato shugaban kasar nan ta Chadi, amma sai dai bai yiwu ba. Amma fa safe nan ne fa ake zargin jam'iyyar hamayya da kai wannan hare-hare, amma sai dai fa jam'iyyar hamayya fa ta musanta wannan zargi. Masu saurare sai fa ku bi mu sannan a hankali domin ganin yadda za ku ji wannan labarai dai cikakku wanda aka yi yankunan mulki a kasar ta Chadi. Amma masu saurare kafin mu tsindima zuwa labaran na Amurka, za a musu kuna subscribe da kuma yana mana alamar sanarwa kamar haka. Tuma dalla masu saurare yanzu kuma za mu tsindima zuwa kanin labaran namu gabaki ɗayansa. A ƙasar nan ta jamhuriyar demokradiyyar Chad ne dai a ji aka yi yunkurin juyin mulki, amma sai dai fa an bayyana cewa tabbas fa da alamu fa yan jam'iyyar hamayya ne suka kai hare-hare, amma sai dai fa jam'iyyar hamayya fa ne suka musanta zargin daki akan su akan kai hare-hare wato dai kasan nan ta Chadi. Amma sai dai wasu sun bayyana cewa tabbas fa ba makawa jam'iyyar hamayya ce ta kai wannan farmake, domin tun bayan a jiya Alhaji ne fa aka ji harbe a can kusa da fadar shugaban kasan nan ta wato dai Chadi. Amma tabbas fa kowa san cewa da alama juyin mulki ne kawai dai Allah ne ya kiyaye, domin ganin yadda aka yi wa Nijar, Mali, Burkina Faso hakan ya jawo fa tabbas fa yanzu kasashen nan na Afirka suna fama da jin mulki a kasashen su bayan da aka yi wa Nijar, Mali, Burkina Faso aka yi wa kasan nan ta Gabon, zama ka su ayi wa kasan nan ta Chadi. Masu da dai kuma mu fatan mutu Allah sa da kan shine mafi alkhairi, sannan idan kuma ba alkhairi bane wato kuma Allah ya kawo mana mafita a wato dai kasashen nan na Afirka. Masu da dai sun mutu lafiya wannan ta kushe da labarin nan lokaci.